nayi wata take tun daga karamin hukumar faskari ta nan jihar Katsina. Misali kamar ni tun da abin ya shafe ni, akwai aboki na wanda ya rasa matar shi, an zo za a yi fasikanci da matar shi, ya hana matan mata hana, suka harbe shi da matar, suka kashe mai mahaifiya kuma suka dauki mashi mahaifi suka tafi. Saboda ba yanzu muka fara kiran shugabanni ba su resign, saboda mun san sun ce gwamnatin adalci ce, to muna kira da Masari da Buhari su resign, saboda an gaza bamu kulawa irin yadda ya kamata. Rayukan al'umma a jihar Katsina ya zama kamar rayukan kiyashi, babu ko shakka a kowace rana, a kowace awa, a kowane lokaci ana yanka zu ana zubar da jinin al'ummar jihar Katsina, kai ka dauka cewa babu gwamnati. Na yi matukar farin ciki da ganin cewa wannan zanga-zangan kun yi shi a cikin lumana. Babu wadda wannan al'amari ya dame shi ko ya dame su fiye da shugabannin kasan nan. Saboda haka duk wani wadda ya fito yana nunawa cewa ya fi gwamnati na kasa ko gwamnati na jiha nuna damuwa game da wannan al'amari, to wallahi ƙarya yake yi. Kar ku bari waɗansu su yi amfani da ku na cimma wata manufa daban. In kuka sake wannan zanga-zanga taku ta lumana ta zama ta kawo tashin hankali, to gaskiya wannan abu Allah kawai ya san iyakar shi. Saboda babu wanda ya ce a jawo mutane a kawo su kan titi su zo su yi zanga-zanga a cikin wannan hali, babu wanda ya ba ku permit. Da kanku kuka fito kuka yi. To tunda kuna yi cikin lumana, mu ba mu matsa muku ba, muna kallon ku. Amma in kuka yi sake aka kawo wani tashin hankali, to wallahi za ku dauki cross din akan ku. Mun san ku one by one za ku dauki cross din.